hanyar da za ka bi ka gane watch time hours na channel ɗinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyar mu a wannan channel ɗin mai suna ɗan Sani Sufi TV. Muna roƙon ku waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yadda za ka yi ka gane watch time hours na channel ɗinka ta hanyar amfani da YouTube Studio. So kamar yadda kake gani daga farko za ka shiga YouTube Studio kamar haka, ga YouTube Studio nan kamar yadda kake gani za ka shiga YouTube Studio. Kamar yadda kake gani bayan ka shiga YouTube Studio wannan fuskar ce za ta bayyana. Bayan wannan fuskar ta bayyana za ka zo ga wani waje nan da aka rubuta S, gashi nan ƙarshe ɗin nan za ka zo za ka shiga nan, zai watso ma wannan fuskar. Bayan ya watso ma wannan fuskar za ka zo ƙasa za ka zo ga wani waje nan da aka rubuta public watch hours. A nan za ka ga iya adadin watch time hours na channel ɗinka. Wannan hanyar ita ce hanyar da za ka bi ka gano watch time hours na channel ɗinka. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu mai suna Sani Sufi TV. Muna roƙon ku waɗanda ba su danna mana subscribe don Allah ku daure ku dage ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sai an yi.